Kai, yau ina za ka ne? Kai, yau ƙara min daraja, malam nake. To malam yau ina za ka? Dan tafi can suna da rana zan je ɗora hasbin Allahu wa ni'mal wakil. Kuma kafin ɗora wannan addu'a, billahi da zai na ja musu wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan wa jazaohu jahannama. Wa aka kashe? Iya. Waye ya kitsa? Da za ka ja wannan ayar, ka san me take nufi? A ni ma dan hige ne na ji ana jan ayar sai na ce to na rike ta na san wannan addu'a ce mai muhimmanci. Kaga jahilcin ku. Shi yasa ake gaya muku koma makaranta. Abinda ayar take nufi wanda ya kashe mumini da gangan shi ma a kashe shi irin kisan da yi masa. Haka kurin ba ku san abu sai ku dinga janyowa. Ki dalla tafi. Ku koma makaranta da Allah. Au to. A lalle. Ka ce ta wannan aya haka take nufi. Au. To lila fi qur'an maniyar kuwa tafi. To shi wannan tsoho wa ya kahe to da za a ja masa wannan aya. A to ina da mu yasa suka yi mu yi aqida wai mu zo mu daura hasbina Allah mu yi aqida ni ba na aqida kai ba kisa ba komai ba sai wai a ina kuma ya qatal mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannama kaga a yau na ƙara arama yau na ƙara na san ga inda ayan nan ta nufa kada ku dinga tura mutane alkaba'i dan Allah dan annabi jama'a ya kamata in mun ji duriya a gari ko kuma mun ji abubuwa na Qur'ani mu ringa tambaya mu san me aya take nufi kar mu ringa ja ana ta amin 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 nan ko ba haka bane a to lila fa Qur'aniyar ko ta bi hasbunallahu kuma ko dora Allah nan ka dora haka za ta ka da Allah ya sa ba tare za ta da mana ba billahi la ilaha illa kuma ko mata dakin yi bacci Gut.